To bari in faɗa miki abubuwa guda 3 da ba a faɗa miki idan za ki yi family planning. Shin kina shirin yin family planning kuma kin zaɓa kin shirya ne ga wanda nake so in yi? So bari in faɗa miki abubuwa guda 3 da ba a faɗa miki idan za ki yi family planning. Idan za ki yi family planning abin da ya kamata ki duba shine na farko shine shekaru na nawa. Idan kina da shekara fiye da 35, idan kika yi family planning za ki iya samun matsala. Na farko kenan. Abu na biyu, shin kafin in haihu ina fama da matsalar PCOS, high prolactin ko hormonal imbalance kafin in haihu? Dama da ƙyar na samu ciki na haihu, yanzu kuma na haihu ina so in huta saboda abubuwa da yawa? Abu na biyu ki kalla wannan saboda idan kika yi family planning za ki iya komawa gidan jiya. Abu na 3 da ya kamata ki sani idan za ki yi family planning shine ki san da cewa idan kika yi family planning zai iya ƙara miki shekara ko shekara 2 ko shekara 3 kafin ki ƙara samun ciki. Wannan ba a faɗa muku. Akwai lucky women, akwai miracle women, akwai kuma matan da in suna ƙasa da shekara 20 ko kuma ba su da PCOS ko hormonal imbalance da sun gama family planning za su iya samun ciki. Amma maganan gaskiya shine babu maganan wai daga yau kin gama family planning wai nan da wata 3 kina so ki samu ciki, ba lallai bane. Don haka idan kina so ki yi family planning ki tabbata kin shirya ba za ki haihu ba sai nan shekara 2 ko shekara 3. Babu maganan ki family planning wai kina shirin yau a watan ki samu ciki ko kuma mijinki ya sa miki uzuri wai ke dole sai kin samu ciki a shekaran nan. It might not happen. Ba lallai ki iya samun ciki a wannan lokacin ba. Amma wasu idan suka gama family planning when they give their body time, because healing takes time, wato jikinsu yana buƙatan ya huta, jikinsu yana buƙatan ya fidda wa'innan abubuwan. Idan suka ba jikinsu lokaci wata 6, shekara 1, shekara 1 da rabi za su samu juna biyu ba sai an yi wani abu ba. Wasu kuwa sai an koma an yi maganin asibiti. Don haka wa'innan abubuwa guda 3 ya kamata a ce kin san su kafin ki yi family planning.